Ya, ta, ana mu makaraci ne. Gwara ki Kare ba ta ba ta sa. Gwara ta sai. Ya dawo ne? Ina ya dawo? Assalamu alaikum. Na gaishe ku. Allah ka wani zomo ne. Na ji an ce kun kar giwa ko? Giwa ya kai. Ya ki mu giwa da makar. Wai sabon aljanu ake. Sabon aljanu ake kai. Sabon aljanun kawai. Wata mata ka la ila illa aljani paskoro pastaforo indugoro mun zauna aljani guda ɗaya bai wanda da sarjawa kai yanzu aljani ba ma kuma ganin su kai ni za ka ba ni za ka ba wannan a'a ka saka wannan a wuyanka Allah ya sa da kai da aljani ha abara